Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya na faɗin duniya gabaki ɗaya. Da farko dai ni ne naku Daddy Aminu official kamar yadda ku sani. Kwana biyu a haɗe ba ko yayi kyau. To wannan nazo muku da wani zababban albishir ne. Ladies cikin wannan watan na azumi insha Allah 10 ga wannan wata na bature kenan. Za mu hidda muku zababban waƙan nan da kuka jima kuna jira. Za ta fito wato rayuwa kenan. Ga ta nan zan kafe muku fastar foton a wannan bidiyon da nake muku ciki kenan. Insha Allah zan kafe muku fastar kuma za ku ganta 10 ga wannan watan kuma za mu saka muku cikakkiyar waƙa. Ga ta nan na aje muku ku saurara ya gunta ku ja kamar yadda ku saba dai. Ayi comment, ayi like, ayi share masoya ina yi da ku. Dadi fa yana nan ba inda ya tafi, yaro baya dadi wallahi. Na gai na sake gai yaro baya dadi game da in dai waka ce malam, in dai editing ne daga Dadi an kure an kai karshe ba alfahari ba. Mun gode ma Allah da baiwar da ya mun ta yin waƙoƙi da editing na bidiyo da komi. Alhamdulillah muna ƙara gode ma ubangiji. Masoya ayi comment, ayi like, ayi share. I love you masoya too.